Rayuwa kenan. Kullum wasu suna girma amma hankalinsu yana gushewa. Bidiyon da Rahama Sadau ko in ce hoton da Rahama Sadau ta postin dai abokananta da ƙawayenta 'yan Kano ɗin su ma sun fara magana. A cikin wayanda suka yi magana akwai ƙawarta wato Fati Washa take cewa na shiga uku. Yanzu Rahama sai da je ka saka wannan hotunan. Wato ita ma abin ya girgiza ta. Kusan ko ba ƙaramin abu bane ba. Duk abin da 'yar fim za ta yi wata ta jinjina kusan ba ƙaramin abu bane ba. Fati mun gode. Fati Washa, Rahama Sadau. Allah shirya. Amin.